أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تسير الأمور. ina ji akwai matsala a kwakwalwata sai ka ce ban san inda ake sarrafa, ina yin bacci ne kawai. To waɗannan ayoyi kamar yadda aka ji su ne ayoyi na ƙarshe na suratu shura ko? A ci akwai wa amurin shura bai nan? ina jin akwai ko? To su ne ayoyin ƙarshe waɗanda suke yin bayani akan yadda rabe-rabe na wahayi yake. Wahayi iri nawa ne, abubuwan da ake kira wahayi guda nawa ne, shi kuma wahayi ɗin wanda ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam iri nawa ne. To sannan kuma mu ji irin yadda ayoyin ƙarshe suka ba da labarin akan cewa kuma komai a ƙarshen ƙarshe dai duk abin da aka yi a ƙarshe dai ga Allah subhanahu wa ta'ala ake komawa. dan mun karanta lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u minasa wa liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u innahu alimun qadir ko. To sai kuma saki jamu na ce da kwakwalwata kamar bacci ne a kaina. Me kace da farko? Abinda ka ja da farko wa makana libashirin, wato bai kamata libashir ga wani mutum ba an yi kallimin hula ila shi ne kokwa Allah ya yi magana da shi gaba da gaba ba illa min wara ihija, sai dai min wara ihija ya zama akwai hijabi tsakaninsu. ya yi magana da annabi Musa alaihi salam amma kuma akwai bishiya, ba sai dai muryar annabi Musa kawai ake ji, shi annabi Musa sai dai muryar Allah yake ji amma baya ganin Allah din. Wato Allah ta'ala baya magana da annabi haka gaba da gaba, ido da ido, illa min wara'i hijab, sai dai ta bayan hijabi.
aw yursila rasulan fa yuhi haka ne ko na'am ko kuma ya aiko wani annabi fa yuhi yayi wahayi bi iznihi ma ya sha. Da akwai wahayi na ilhama irin wa'auha ilan nahali wa'auha rabbuka ko ilan nahali an takizi min aljibali biyu. Kaga wannan kwaro ne ma zama ne, amma Allah ta'ala ya yi to wannan wahayi ne na ɗabi'a na ilhama. wa'auha ila ummi Musa an ardi'i, shi ma wannan wahayi ne na ilhama. Ba annabi aka aiko ya zo ya ce da ita cane kaza ta ce kaza ki ce kaza ba, ko ki yi kaza ki kaza ba. Wannan wahayi ne kawai wanda ya kasance na wato ilhama. To akwai kuma wani abu wanda Allah ta'ala zai nuna mutum a mafarki. Akwai wahayi kaman annabi Ibrahim alaihi salam yanka ɗansa, ba wai mala'ika aka aiko ya ce Allah ta'ala ya aiko ni ya ce ka yanka ɗanka ba, a mafarki ya gani. Kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara kala ya abati fa almatumar satajuni insha Allahu minas sabirin falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadina wa anna ibrahim kada saddaqata ru'ya inna kazalika najil muslimin. sai da ya kama dan nasa annabi Isma'il zai sa wuka ya yanka, yana tsammanin ma ya yanka shi a hitina an janye an kawo masa rago na aljanna. to shine sai Allah ya kira shi yake cewa kada saddaqata ru'ya inna kazalika ko kazalika najil muslim, hakika ka gaskata wannan ru'ya da kai, kaga ru'ya ce ba mala'ika aka aiko ba, gani yayi a bacci. Amma kuma da yake mafarkin annabawa gaskiya ne, abin da yakan ji yafi kowanne hadari, yafi kowanne muhimmanci yanka mutum din ma ɗansa, amma kuma a mafarki. to wannan wata hanya ce ta wahayi. ai dukkan annabawa ma ba wahayi ake musu ba, wayanda ake musu wahayi din ul azam ne kawai, guda 5 da muka faɗa a can baya. shari'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka bi kenan wa ma wasayna bihi ibrahim wa musa wa isa. 5 sune ul azami. to sune kawai mala'ika yake zuwa, ake aiko mala'ika ya zo ya gaya musu saƙon Allah, amma duk sauran a mafarki suke gani. to saboda haka illa wahayin sai dai kasance wahayi aumin wara'i hijab, ko kuma ya zama akwai hijabi kamar yadda annabi Musa alaihi salam yayi magana da Allah, amma akwai hijabi, akwai bishiya a tsakani. ayyul sallar rasulan, wani shine wahayi ko ya aiko manzo kamar mala'ika jibril ko wani, fayuhi bi iznihi ma ya sha, sai ya sanar da shi ya gaya masa ma ya sha, abinda Allah ya ga dama bi iznihi, ko kuma ya gaya masa abinda ya ga dama mala'ikan bi iznihi amma da izinin Allah. innahu aliyun hakim ne ko, madaukaki ne a dukkan al'amuransa, hakim ko mai hikima ne. babu wani abu da Allah ta'ala yake yi wanda babu hikima a ciki, kowanne irin abu. ka dubi mutumin nan wanda yake ciwon kafa, ai ya taba ganin buzuzu, ya ga buzuzu ya daga ya ce to wannan ma dai wato dai Allah masu halitta, wannan kuma me yi amfanin wannan. ya dubi yadda ike shi ba kyau ba,
shi ba kyan kama ba, shi ba ƙanshi ba, wari ma ɗoyi ma ke, saboda ba shi da cimaka sai dai kawai kashi kawai. Babban abin da ya fi so kenan, har ma yana ɗauka kashi kamar wato amaryarsa ce. Saboda haka wannan yana ganin ba wani abu ne mai amfani ba. To amma kuma sai Allah sai ya ɗora masa ciwon kafan da dukkan likitocin duniyar wannan zamanin suka kasa warkarwa da shi, su ma gane ma meye sanadiyya ma suka kasa. Saboda haka dai aka haƙura, likitoci sun yi maganin gargajiya, an yi malaman sun yi, shehunan sun yi, sam ciwo sai ƙara gaba yake. Sai ran nan sai ya ji dan magori yana ta irin masu tallan maganin gargajiya haka ne, yana magani a sai magani ga dan mai gani, sai ce a kirawa wancan. To babban mutum ne sosai fa, sai mutane suke yanzu ranka ya daɗe yanzu duk likitocin nan na duniya waɗanda suka kasance ƙwararru sun yi sun gaji sun bar ciwon nan, amma ka ji mai talla akan titi. Ku dai kirawo shi, a rashin kira karen bebe a yake bada. Ko akwai nasa kokarin, shi kuma ba a san irin nasa ba, a dai kirawo shi. Aka kirawo shi, ya zo ya duba kafa, duk mutanen fa sun rena mutum, wato Allah suke yayi shirmansa kawai ita shi ta. Ya duba kafa, ya duba sai ce a nemo buzuzu. Sai mutane kamar su cinye shi buzuzu. Alhaji ka ga da manyan labe abinda muke gaya maka yanzu, magani da buzuzu, likitoci ma duk magungunan da ake ta sha, an yi allurai, an yi sha kapsar, an sha syrup, an yi wane amma duk a ƙari ce wai buzuzu. Sai alhaji ce a ku kyale shi, ya san abin da yake yi shi, ai saboda ya san maganar da ya taɓa yi wa buzuzu. To zama da aka je a kawo buzuzu, aka dandaka buzuzu, ya ce aka kawo man shanu, aka cuɗa, ya ce to wannan za a rika shafa, ya ce to na gode, shi ya san me ake ci. Sai su fadawa suna mamaki, yanzu ko alaji yanzu shafa za na ce ku kyale, ya san abin da shi ne. Sai ya ɗauko kissar, ce ni ne nan, ni na jawo kaina wannan, ni ne na taba daukar buzuzu na ce wannan ko me Allah yake nufi da shi ba kyau ba, shi ba kanshi ba, shi ba wani abu ne mai tamani wanda ko in an tara su da yawa aka sayar za a samu kudi ko wani, shi ba ci ake ba, me amfaninsa. To saboda Allah ta'ala ya nuna min kudurarsa, ya nuna min amfanin kowane irin abu Allah ya halitta yana da muhimmanci kuma yana da amfani. Ba ha kawai Allah ta'ala ya halicci, Allah ta'ala baya halittar abubuwa da wasa. Ma kalaqana sama wal arda wa ma bainahuma la'ibi, ma kalaqana sama wal arda illa bil haqq. Allah baya halittar samai da kasai da halitta sai saboda gaskiya, ba dan wasa. Kowane abu akwai amfaninsa, sai dai in ranar abin ne bata zo ba, shi ne jama'a kowa da ranarsa, komai da ranarsa. Ai akwai ma fim da aka sa wannan suna komai da ranarsa. To saboda haka yadda wahayi ya karkasa kenan, shi kuma wahayi na annabi sallallahu alaihi wasallama iri ne. Akwai wanda zai zo masa kamar dai yadda ake kada ko jiniya haka ko ƙararrawa, to haka yake zuwa masa, ƙara ce kawai, amma ƙarar zai iya tsintar ya fahimci abin da ƙarar take nufi. Kamar da yawancin masu bushe-bushe da kaɗe-kaɗe, ai a kiɗan akwai abin da suke faɗa, wanda ya sani in ya ji to zai gane abin da ake faɗa. To hakan nan wahayin yakan zo, wani abu zai zo kamar kiɗa ne, amma kuma sai annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya rike abin da ya faɗa sai ya fahimta.
to irin wannan wahayin ya ce ya fi shan wahala don zai zo kamar wani dutse aka ɗauko aka ɗora masa. Saboda haka nema idan mala'ika ya bashi sai a ga kawai gumi ya keto masa, kai ka ce wato kamar wanka yake aka fara ruwa. Yake to duk a wahayi, duk yanayin wahayin da yake zuwa mini to wannan duk ya fi wahala. Akwai kuma wanda mala'ika ne amma zai zo da siffar mutum, wani lokacin ya san mutumin, wani lokacin bai san shi ba, kamar yadda yake yawan zuwa da dahiyatul kalbi. Wani sahabi yakan zo da mala'ika jibril, yakan zo da siffar dahiyatul kalbi. watanin kuma ya zo da siffar ba a san kowaye ba, gashi dai mutum ne da ganinsa ba a wahalce yake ba, da tufa mai kyau mai tsafta, amma kuma babu wanda ya san shi daga cikin mutanen da suke zaune. kamar wanda ya zo da hadisin nan, dogon hadisi wanda ake cewa hadisin mala'ika jibrilu ko hadisin sayyidina umar, mutumin da ya zo mai kyakkyawar sufa, mai bakin gashi yana kyalli, ana mamakinsa, ba wanda ya taba ganinsa. Ya taho kuma tinkan bai zame ko ina ba, sai gaban manzo sallallahu alaihi wasallama ya dulkusa, ya jingina goyoyinsa da goyoyin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dauki hannayensa ya sa akan cinyoyinsa. take tambayar su cewa ma huwal islam, ban sani ko shine na farko sai yau kwakwalwata ba, me musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, yace kayi gaskiya. to har dai zuwa ƙarshe, ba wai hadisin nake so na kawo, wannan shine ake cewa hadisi na mala'ika jibrilu, wanda a ƙarshe manzo sallallahu alaihi wasallama bayan mutumin ya tashi ke cewa kun san ko wannan kowaye, suka ce ai ba mu sani ba, walan ya arif minna ahadu, babu wanda ya san shi ai mala'ika jibrilu ne ya zo dan ya nuna muku yadda rabe-raben addinin ku yake. Akwai imani, akwai musulunci, akwai ihsani. to wannan ya zo ya rarrabe muku don saboda ku gane imani daban, musulunci daban, ihsani daban. qalatul a'rabu amanna, laraban kauye sun ce mu muminai ne, mun yi imani. sai Allah ce a'a, walakin qulu aslamna, ku dai ku ce musulmi ne tukuna, har yanzu ba ku kai wannan matsayin na imani ba. walamma yadkhul imanu fi qulubikum, har yanzu maganar da ake yi imani bai shiga zukatanku ba, kuna nan a musulmi tukunna. wannan zai nuna maka musulmi daban, mumini daban. sannan kuma muhsini, to shine kololuwa. kuma kowanne a wannan hadisin an nuna irin aikinsa, ga aiki irin na mumini wanda ya mayar da shi mumini, ga aikin musulmi wanda shine ya mayar da shi ya zama musulmi, ga aikin muhsini wanda shine ya samu promotion, ya tayi daga musulmi ya koma muhsini. to saboda haka wannan shine rabe-rabe na wahayi. wani lokacin wahayi zai zo wa annabi sallallahu alaihi wasallama a rana wacce ake tsananin sanyi, amma saboda wahalar wannan sako sai a ga kawai gumi na keto masa. saboda haka yakan zo masa da irin wannan siffa ta mutum. wani lokacin ma sahabbai sukan ga mutumin. to daga nan kuma wannan shine yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yakan karbi wahayi, kuma wannan shine rabe-raben wahayi. wahayi na farko dai wanda galibi ake karba shine kamar ilhama, kamar wanda muka faɗa,
wa auhaina ila musa ana rabi'i, muka yi wahayi zuwa uwar annabi musa ki shayar da shi wannan yaro, fa iza kifta alayhi fa alqi fil yam, amma in kika ji tsoro ki jefa shi a cikin kogin nil. Wannan wahayi ba mala'ika aka aiko mata ba, wahayi ne na ilhama. wa auhayna ila nahali an ittakhidhi min aljibali biyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Shi ma wannan wahayi cewa mun yi wahayi zuwa zuma, kudan zuma, an ittakhidhi min aljibali biyuta, kiriki gidaje daga kan itatuwa, min aljibal daga kan duwatsu, wa min ash-shajari da kuma kan bishiyoyi, wa mimma ya'rishu, da kuma wuraren da mutane sukan gina. ai akwai irin su amya da aka sako, amya yana ce hanya, abin da ake sawa zuma ya zo ya sa zuma a ciki ko shine amya. yanzu kuma suna ce hanya ma ko hauniya. to ka gani Allah da daban gari banban, Allah ɗaya gari banban ko to saboda haka mun sai dai a ce amya, amma mu anan nan ce ko hanya ma ake sha ne a nan kasar Kano a makon amya din, hanyar zuma. sani akwai rakuwa ko da akwai waka ta gudun duniya na amatu kamar su akwai zuma akwai rakuwa, wato nakan kawo a nan ne ita kaɗai ce kawai waƙar da cin waƙar dubunnai ko kwance dubu a bata dai 1000 wacce zan ce na yi sai da ce ɗaruruwa, wacce na kwaikwayi wani asalin waƙarsa. ni duk waƙoƙina kawai salona ne kawai, ni ba na sauraron kowa, ba na kwaikwayon kowa. to amma sai na ga Dr. Aqilu Aliyu, shi mahaifin wannan ba, duk lokacin da zai waka wato sai yi ta yawo da hankalinku kafin ya je ga topic din, ba zai faɗa ba sai ya fa wajen rabin kasidar. to ni ma haka ne a wannan wakar, sai ne wajen rabin kasidar ko ina ta yawo da hankalin mutane, abin da zan faɗa ɗin nan fa yana da amfani kaza kaza, amma har yanzu ban faɗa ba. ya kamata ka samu wannan waka ka, ita ce kaɗai na kwaikwayi shi dokta mahaifinka a ce, amma duk kowace ka gani wannan kawai yi na ne, kawai style ina ne, ba a wajen wani na ji ba. to anan na kawo rakuwa, ita ma wata irin zuma ce amma baka ko an santa, wanda suke zuwa gona sun san me rakuwa. nakan kwatanta da abin wanda ifi wani, kaga zuma ta fi rakuwa, amma kuma duka ɗanɗano za ka ji kamar iri ɗaya ne. to zuma kuma da kuni da zuma kaga su ma duk wannan kishiyoyin juna ne. to irin waɗannan ne ta kawo su, amma ban shiga topic ɗin ba. to wannan shine yawo da hankali. to saboda muna yin magana ne akan yadda rabe-raben wahayi yake, kuma min ce har yanzu akwai wahayi na ilhama. yawanci za ga kamar irin su gara, wannan ginin take di ilhama ce, duk abu ne na ilhama, Allah ne da ya sa musu irin wannan ilhama din. to sai kuma waka zalika ya rasulullah, kamar irin yadda muka yi aike zuwa ga annabawa manzanni waɗanda suka gabace ka, musamman waɗanda muka faɗa ɗin nan, kana tare da su ulul azami guda 4, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa da annabi Nuhu.
to yadda muka yi aike zuwa gare su da sauran annabawa irin su annabi salihu, annabi shu'aibu, to haka kai ma muka yi aike zuwa gare ka. Yadda muka aiko annabawa zuwa mala'iku zuwa gare su, haka kai ma muka aiko mala'iku zuwa gare ka. Mun aiko su ne da abubuwan da zai zama alkhairi ga halitta ga baki ɗaya, ko da yake kowanne su mun aike shi ne zuwa garinsu, zuwa ƙabilarsu, zuwa ƙauyensu, amma kai mun aiko ka ne ka fatan linnasi bashiran wa nazira, walakin na aka sarar nasu la ya'lam. Kai mun aiko ka ne gaba ɗaya ga halitta ga baki ɗaya, duk fa da mutanensu da aljanunsu. Annabin mutane ne, annabin aljanu ne, annabin tsuntsaye ne, annabin dabbobi ne, annabin kowa da komai ne, hatta ma mala'iku. Akwai maganan take cewa an aiko shi har zuwa ga mala'iku ma, har zuwa ga annabawa. Su kansu annabawan su ma sun zama annabawan ne kafin ya zo. Su wato za ka ɗauka su ba annabawa ne, riko suke. Kowane annabi a zamaninsa riko aka bashi na annabtaka, temporary offer aka bashi, ba permanent ba. Shi kansa bai san cikakken annabi ba ne sai in ya ga ya mutu, to sannan ya tabbatar ya mutu yana annabi. Amma a san da yake da rai, kowane ɗan motsi ya ji to sai ya tsammanin cewar annabtakarsa ta zo ƙarshe, kila annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. wa zaka zalla misaqan nabi lama atinakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minun nabiyyi wa la tansurunna qala aqarrtum wa akadtum ala zalikum idh qalu aqarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiquna. Ka ambatawa mutanenka ya rasulallah yayin da a kazana muka riki alkawari daga annabawa, alkawarin da muka karba cewa lallai idan ya kasance kuna tsaka kowannen ku anan yana tsaka da cewa annabi ne shi, yana yin aiki irin na annabtaka, yana isar da saƙona katsahan rana tsaka kawai sai ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulun, wani annabi ne musaddiqun limama akum, yana gaskata abin da yake hannun kowane annabi, to ai daman nasa ne. To idan wannan annabi mai wannan sufa ya bai latumin nabi wala tansuna, lallai za ku yi imani da shi kuma ku taimaka masa, saboda duk wanda ya kasance yana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a zamaninsa, automatically ya zama murabus. To tun da ya zama murabus ya dawo kamar sauran mutane, to me kuma next shine kuma yace ashhadu an la ilaha illallah ya rasulullah wa ashhadu annaka rasulullah. Sai ya yi imani, sai ya sabon imani, imanin da ya yi wancan ba ingantacce ba ne, Allah ba zai riko ganin tsuntsunsa ba, sai ya yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don a nuna maka matsayinsa. Bayan wannan kuma, bayan latumin nabi, lalle za ku yi imani da shi kuma lalle ku taimaka masa yayi nasara a saƙon nasa. kala Allah ta ce a aqarartum, kai annabi Adam ka yarda da haka, annabi Ibrahim ka yarda da haka, annabi Musa, annabi Isa ka yarda, a aqarartum, kalu aqarar, dukkaninsu 124 ko kuma manzanni 313 kun yadda mun yadda. To shi nan to ba haka kawai da bagas, sai an kafa shaida tukunna, fa shahadu, ku yi shaida, ina mala'iku, ina duk halittun da suke a wannan lokacin. To shi ne
ku yi shaida akan wannan magana. Duk lokacin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a zamanin kowane annabi, automatically shi ba annabi bane, ya yi murabus, ya yi wato resign, post resignation, wato ya yi retire ko kuma resign na dole. Duk kun shaida, suka ce sun shaida, mala'iku sun shaida. Ce to ni ma in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ni ma ma'akun mina shahi, ni ma da ku ina da cikin masu shaida. To ai shi ba wannan ba tukunna, faman tawalla ba da zalika, duk wanda ya ware wannan, annabawan fa ake gaya fa, tsakuwa ake taunawa ballatun da na ce ko kuma aya, ai ka san kuma sai dai ta sha ba kanta ba. faman tawalla, wanda duk ya ware wannan alkawari ba da zalika bayan an kulla shin nan, wa ulaika humul fasiqun. haka yake, wannan shine addini. afa gairar dinin la tabaguna, to wani addinin kuke nema ba na Allah ba? In dai addinin Allah yake haka yake. walahu asalan man fi samawati wal ardi taw'an wa karha, shine wanda duk wanda yake sama da wanda yake ƙasa biyan musulunta ya miƙa wuya gare shi taw'an, yana so aukaran ko yana ki. to wannan shine matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam. waɗannan su ne annabawa, amma duk gabaki ɗaya ga yadda suke riko suke yi. kowane annabi a zamaninsa temporary offer aka bashi, kowane annabi temporary offer ne, ba zai zama permanent ba, unpensionable, sai tukunna wato ya mutu tukunna. to sannan ne ya tabbatar shi annabi. amma a kullum idan dinansa a buɗe suke, kunnuwansa a buɗe, ta ina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai kullo, ta nan ne ko ta nan ko ta nan ko ta nan. duk sanda ya zo to ya tabbatar shi ya tayi daga annabtaka, shi ba annabi ba ne, ya zama common person. in an ga dama ana iya sha murabus. to shine Allah yake to kamar yadda muka aiko maka dinnan, to haka kamar yadda muka aika wa'ancan annabawan tun kafin ka zo, wanda duk kowanne riko yayi. annabi adamu da ake cewa babanka ne, riko yayi maka, kowanne riko yayi, kowanne rikon ƙwarya yayi, kowanne kantoma ne, ba wai na daddan a shugaba bane. kowanne nadinsa temporary ne, temporary offer ne. to saboda haka nan muka aiko gare ka, wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina, muka aiko ruhi. ne ruhi shine qur'ani. ma kun tadari mal kitabu wal iman, da can kafin a aiko maka wannan littafi baka san me littafi ba. annabi sallallahu bai taba karatu ba, kuma ma da aiko man littafin mu'ujiza ce kawai. wanda baya rubutu baya karatu kuma sai gayi da littafi, wanda za a yi musu. wannan mutum an sani cewa bai san komai ba, amma wai sai fito maku da littafi an buga shi, wannan ni ne in rubuta shi. ai kaga za a yi musu ko za a yi jayayya. to in ka ta tabbata kuma shi ya rubuta din kuma fa, to ya zama wata karama ce kenan ko. in annabi ya zama mu'ujiza. shine ma kunta ta tadari min qabli min kitabin wala taqutuhu bi yaminik, baka taba rubuta shi da hannunka ba ma shi ma wannan littafin. so saboda haka aka zo masa da ruh wato rai
min amrina ko wa kazalika awna ilaka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman. Haka wato tafasil na shari'a baka san su ba, amma kowane annabi mumini ne. Kowane annabi kafin a aiko shi annabi da bayan an aiko shi kowanne mumini ne. Abinda ake nufi cewa baka san imani, baka san rabe-raben imani da hukunce-hukuncensa da kuma shari'a ba, sai a yanzu da aka saukar maka da wani littafi alkur'ani. walakin ja'alnahu, sai dai mun sanya shi alkur'ani ya zama nuran, haske na hadibihi man nasha min ibadina, mu rika shiryarwa da duk wanda muka ga dama daga cikin bayinmu. Duk wanda kaga ya shirya, Allah ne ya shiryar da shi saboda albarkar hasken alkur'ani. Duk wanda ya ji alkur'ani ya gaskata, Allah ne ya ga dama. wadda za a gani cewa duba mutanen nan larabawa ne, ƙura'an nan ya gagare su, fasaharsa, balagarsa, ba da tarihinsa da komai ya gagare, sun kasa kawowa ko ɗaya daga cikin irin abubuwan da ya kunsa, sun kasa su zo da shay'in ma min misli, wani abu ma, kowane irin abu ma shi kenan zo da shi. Nahawunsa ne, balagarsa ce, badi'insa ne, ba da labarinsa ne na gaibi, sun kasa. Fatu bi ashari suwarin mufataraya, so to hudin Allah ta rai to ku zo da surori guda 10 irinsa, za ku kuma ku kago, suka kasa. Fatu bi suratin min misli, sura ɗaya to suka kasa. Bishe'in suka kasa, suna kuma takama da fasaha. Saboda haka wannan ita ce mu'ujizar annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko, alqur'ani. Gashi fa larabci ne fa, harafan nan fa suke nan fa guda 28, abajar da hawa zaka lamuna safa karasa da takar zakasha, da su aka rubuta qur'ani, amma suka kasa. Harshen su ne kuma a sannan da shi ake takama wajen rubuta waƙoƙi, wajen yin hudubobi, suka amma duk sun kasa. Wa innaka, ga wani kuma tabbaci, duk wani abu da mutane za su kawo wani shakka a game da annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan karshen ayat ya kareta, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wallahi kai ya rasulullah, wallahi sai ka shiryar ko kana shiryarwa ila siratin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. Yawayin su ai sun ji an ce kamar ayat da na kawo ɗazu da take cin ƙasas, wacce take cewa innaka la tahdi man ahbabat, ba za ka shiryar da wanda kaga dama ba, wanda kake so ba, walakin la yahdi man yasha, Allah ne ke shiryarwa da wanda ya ga dama, wa huwa alam bil muhtadi. sai ce to ai kun ji shi annabi ba komai bane, ba zai iya shiryewa da kowa ba. To ga rantsuwar da Allah ta'ala yayi da kansa, Allah ko bai rantse ba gaskiya ya faɗa. Wa man sadaqu min Allah qila, wa yafi Allah gaskiya a maganarsa. To saboda kai ce to lalle sai ka shiryar zuwa tafarki as-siratul mustaqim, tafarki madaidaici wanda yake miƙaƙƙe. To ta ko wani ya taba da'awar irinsa ne, kama an tambaye Allah to wanne ne tafarki miƙaƙƙe, sai Allah ce siratillahi allazi lahu, siratillahi shine tafarkin Allah. Wannan Allah tunda allolin ga su nan da yawa ko siratillahi allazi lahu, wanda lahu ma fis samawati wa ma fil ardi nake nufi.
tafarkin Allahn wanda sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsa nasa ne, shi ya halice su, bayinsa ne, kuma sannan mulkinsa ne, sai yadda ya ga dama da su. kuma ba a taba ji wani ya yi kilimin ko ya halici kuma abin da ya kai kuma ko fiti-fiti ko abin da ya kai sauro ba, ko abin da ya kai kwayar komayya ko kwayar gari, har yanzu ba a taba ji ba. ala ilallahi tasirin umur, duk al'amura ga baki daya za su koma ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne yake da sai, shi ne yake da hujja, shi kaɗai ne ya yanke hukuncin yaya za a yi da dukkan al'amura ɗin. mala'iku ne, mutane ne, aljanu ne, shaidanu ne, tsuntsaye ne, ruwa ne, bishiyoyi ne, ƙasa ce, ko menene duk gare shi za a koma. baka taba ji wani ya ce za a dawo gare shi ba, ka taba ji? kuma duk abin da suka yi shi za a bin. yanzu in ka duba hayaniyoyin da ake a duniya na karatu da ba na karatu, duk wannan fa gaba ɗaya abin da aka tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshe, wannan duniya da duniyoyin ma da baka san su ba, duk gaba ɗaya fa gaba ɗaya ga Allah subhanahu wata'ala za a koma. akwai ranar da zai zama ba kowa, ba mai ikon ya ɗaya kansa sai shi kawai. limanil mulkul yau, kuma yin zuwa a surar gafiri. a yau kuma waye mai mulki? shiru za ka ji, shiru. wa kashatul asawatu, duk murya ta yi shuru, fala ta samu illa hamsa, in banda wani sumumu. in an taru ina haka ko ba a magana sai ka ji wani kaman hayaniya a can ƙasa to sai wannan kawai, ba wanda ya isa ya ce komai. ya yi kiran yau ko mulki na waye, shiru, sai shi da kansa ya amsa kansa. lillahi alwahidul qahhar, ya tabbata ga Allah wanda shine alwahid guda daya, alqahhar wanda kuma ifi karfin kowa da komai. wanda shine karshen ita wannan sura ta shura. a warshi dai ayoyinta 50 ne, amma tun da hamim aya ce, ayin sun kaf aya ce, to yawa a samu a wayan surwayoyin sun fi haka. mun karanta waka zalika auhaina ilaika ruhan min amrina har ya zuwa karshe din, har ya zuwa ala ila tafsirul umur. ai mun karanta daidai ko? duk wanda ya ji wata kalma ba a faɗa ba, tunda yake ba komai ne a hannuna ba, kamar yadda mai jan bakin yake. to saboda ko da jiya, saboda ina sauraro sai na ji wata kalma jiya ban faɗe ta ba, wannan mushfiki na, amma na faɗi fasara. to shi ne nake cewa ko an ji wani abu, kuma ballan na haka nake shamshin kamar yadda na gaya muku, kamar ma abin baya kai na haka saboda rashin bacci da gajiya. to saboda haka wannan aya da muka karanta wa kazalika afina lika ruhan min amrina ma kunta daribal kitab wal iman. imani tafasir duk mun fassara wannan ko, walakin ja'alna nuran nahdi bihi man sha min ibadina. mun sanya qur'ani zama haske ake shiryawa da shi. wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, siratal ladzina lahum ala ilallahi tasirul umur. to waɗannan su ne, wannan ayoyi ne kamar guda biyu ne kenan ko. to su ne mantuwa, kowace irin mantuwa ta karatu, mantuwa ta yau da kullun a al'amura hakan nan. mantuwan nan kashi-kashi, amma ce mantuwa da kuma mutum ya zama mai niyya
kasan muna da abin da ake cewa niyya, in banda a tsangaya babu inda ake da niyya, maganin niyya. Niyya wato ya kasance wato ka zama mai kwazo, duk abin da za ka yi ba kasala, komai ka yi wannan ka yi wanda shi ne mutane irin wannan rashin niyya din, rashin kwazon shi ne abin da mutane suke kara da shi a zamanin yanzu. Mutum ya zama mai niyya, ya zama marar mantuwa, duk abin da ya ji ko ya karanta ko ya gani ya riƙe, ya zama kuma mai tashi mai tsayawar dare. Duk wannan ta haɗo irin waɗannan. Wata ina kiran wayannan ayoyi qiyamul laili, wata ina kiran su niyya, wata ina kiran su mantuwa. To duk maganin wannan abin ne. Yadda ake yi ranar juma'a kafin rana ta fito ake rubuta su, za a rubuta, amma abin da za a yi rubutun da shi shine hadda zuma a ciki da ma'ul wardi da za'afaran. Su kenan akwai wanda ya san takardar aina kai wani kasu ka san ta. Su kenan abin da ake rubuta. To da su ne za a cuɗe zuga baya sai su zama tawada. To sai a rubuce waɗannan ayoyi da su ranar juma'a tun kafin rana ta hudu, kuma sai a wanke a sha, sai wata juma'a a yi kamar juma'a uku. To insha Allah za ka ji ka daina mantuwa, ka zama mai kwazo da jin nishaɗi lokacin yin ibada. Za ga kana tsayawar dare, abin da ya shafi azumin nan irin na nafila kana yawan yi, kuma ka zama kuma har yanzu mai riko da addini sosai. Tana da muhimmanci kwarai wannan abubuwan da aka karanta din nan, lallai yana da muhimmanci. wannan wayannan ayoyi za ka gane cewa ƙur'ani ba wai warakacce kawai ba ma hasken ne kawai ba albarkace kawai ba, a'a har yanzu kuma rai ne. saboda duk mutumin da ga cewa wai ba shi da lafiya, amma kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam amma cewa qur'ani bai warkar da shi ba, to a duniya ko to babu abin da zai warkar da shi. duk wanda qur'ani bai ishe shi ba, to ba abin da zai ishe shi. in ku alqur'ani rai ne, to babu yadda za a yi zama cewa ba ka da lafiya kawai ba, rashin lafiya ba mutuwa kai ba. wanda qur'ani yana nuna cewa in mutuwa kai inda za a sami yaƙini a rubuta wata aya ta ƙur'ani ka sha, to sai ga ran ya dawo, don saboda ƙur'ani rai ne. saboda ka a duk wani abu da ake yin magani da shi, to babu abin da ya kama kafar alƙur'ani. saboda ka babu wata cuta kamar irin da ibn qayyim jawziya yake faɗa, babu wata cuta da za ta gagari alƙur'ani. ta yaya za a ce a samu wani abu wanda zai gagari zancen Allah? in an samu boka zai yi surkullen ya yi tasiri, in za a yi sassaƙo wani itacen bishiya ya yi tasiri, to ina kuma ga maganar Allah rabbul izzati. lau an zanna hazin ƙura'an ala jabal, da za a ɗauko ƙura'an a sa shi, in ji Allah fa wanda ya yi ƙura'anin ya yi dutsen, da dutsen kawai sai ya rididdige ya dawo gari, kashi an muta saddi an min kashe tilla. to sai ga wacce cuta ce taurinta ya kai taurin dutse, wacce ƙwayar cuta ce wani bakatariya ne ko wani germs za a ce, ko kuma virus wanda za a ce ƙarfinsa taurinsa ya kai taurin dutse. to saboda in kaga kayi amfani da alkur'ani baka warke ba ko ba samu biyan bukata ba, daga wajen ka ne, amma ba daga wajen ƙur'ani ba. za mu ci gaba da kawo fa'idoji irin na allaɗifu, amma saboda lokaci nan za mu kuma mun zo kan gaba, an zo sura, sai mu dakata a yau. abubuwan da muka karanta
Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah duk waɗanda suke wannan guri da waɗanda suke sauraron mu Allah ka yaye musu abin da yake damun su, kuma ba su a cikin falalar ka abin da yake suke nema, innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى